Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Hamza Abubakar, wato ɗaya daga cikin ma'aikatan wannan channel mai albarka, wato Takama TV. Kwana biyu za ku ga kamar ban saki sabbin bidiyo ba, kasancewar muna cikin watan nan mai alfarma ta Ramadan. Hakan ne ya sa muka ɗan ɗauki hutu domin samun yin ibadunmu cikin nutsuwa. A yau za mu yi magana ne akan wani application mai matuƙar muhimmanci da zai baka damar gano wayarka ko da ta ɓata ko kuma ka manta inda ka ajiye ta. Za ka gano wayarka cikin sauƙi ba tare da ka sha wata wahala ba. Dala yana roƙonka kamun mu shiga cikin shirin, idan yau ne farkon shigowanka wannan channel ɗin tamu mai albarka, muna buƙatar da Allah ka taimaka ka danna mana subscribe da kuma ƙararrawa. Hakan ne zai baka damar samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin shirin. Da farko dai za ka tafi kan Play Store kamar haka. Za ka zo za ka shiga kan Play Store ɗinka, za ka tafi kan search. A nan za ka rubuta find my device. Kamar yadda na rubuta haka, za ka danna searching. Application ɗin zai bayyano maka kamar haka. Idan ka lura da application ɗin, za ka ga sama da mutum miliyan 100 sun yi downloading ɗin application ɗin. Ka san dai wannan application ne mai kyau, sannan daga ɗan shekara 3 ya yi sama zai iya amfani da wannan application ɗin. Kawai abin da za ka yi shine za ka zo ka nan, za ka taɓa install. Kuma abin da zai burge ka da application ɗin shine ma kwata-kwata ma baya da nauyi, bai wuce 2.2 MB ba. Cikin sauƙi za ka yi downloading ɗinsa ya zo shi kan wayarka kamar yadda nake yi yanzu. Yawwa, ya gama downloading. Kawai za ka zo za ka yi open. Idan ya buɗe zai nuno maka guri kamar haka. Bayan ya buɗe ya nuno maka guri kamar haka, shine za ka ɗora email ɗinka, email ɗin wayar da kake so ka nemo a kan nan gurin. Daidai nan gurin zai baka wajen da za ka rubuta email, za ka ɗora email ɗin wayar da kake so ka nema. To ni da yake dai akwai email akan wayata, ya riga da ya hau min kan email ɗinta. Ko abin da zan yi shine zan yi continue. Ina taɓa continue ne zai nuna min wajen da zan saka password ɗin email ɗina. Abin da zan yi shine kawai zan sa password ɗin email ɗina kamar haka, sai in taɓa kan sign in. Abin da zai nuna min shine kamar haka. Za ka zo kanan za ka taɓa allow. Kana taɓa allow, to in ka lura za ka ga ya nuno inda device ɗinka yake, gashi nan inda wayata take. Kawai ya nuno mini kai tsaye. Sannan kuma abin da zai baka mamaki shine ga nan sunan wayata ya bayyana, ga kuma har cajin da yake kan battery na 3% gashi nan ya nuna, ga kuma service ina MTN gashi nan dai inda wayata take gashi nan kun gani a nan gurin. Nan layin mu kenan inda wayata take. To a nan wannan zai baka damar duk inda wayar ka take, in ka ɗora email ɗinta, to lalle wannan application ɗin zai lalumo maka ita, zai nuna maka inda take. To kaga ina ganin wannan an samu sauƙi wajen ɓatan waya. Za ka ɗora, za ka ga ina email ɗinka yake, muddin dai ba a sauke email ɗin daga kan wayar da ta ɓatan ba. Hakan zai baka damar gano inda wayarka take. Da fatan kun ji daɗin wannan shiri nawa na yau. Da Allah, idan kun ji daɗin sa, ina buƙatar da ku taimaka ku taɓa mini alamar like, domin like shi zai ɗaga bidiyon sauran jama'a su samu su kalla, kowa ya amfana da shi. Da Allah ku, sannan kuma ina roƙon kar a manta da subscribe da kuma share da kuma like. Na gode sosai.